Assalamu alaikum, kar ku manta kuna tare da dan taro teach. A danna subscribing sannan a danna ƙararrawa. To alhamdulillah, amma yadda kuke gani haka ba shine zai nuna maka wannan advertising din da JA Live suka yi launching ɗinsa a jiya 26 ga watan 4 2021. Haka ba shine zai nuna maka, zai tabbatar maka da cewar ka gama ba, saboda sau da dama wasu basu gane ba. Za ka ga ba a je an ɗora hoto an yi komai an cika wajen age din nan, ba wai date of birth ɗinka za ka sa ba, kawai adadin shekarunka za ka sa. Kamar yadda kuke gani bayan ka gama ya nuna maka haka. Sai mu taba wajen wannan yankan guda uku ga sunan daga hannunmu na hagu, za mu taba nan. Kamar yadda kuke gani ga dashboard shine na farko. In ka huce dashboard 1 2 3 ga na hudu nan profile. To akan profile za mu taba, gashi nan kamar yadda kuke gani. Alhamdulillah gashi nan. To kun kamar yadda kuke gani ga profile nan mun taba da sauransu. So idan muka zo profile kamar nan wajen age din nan, abinda ya kamata mu taba a wajen age din nan, ba mu sa date of birth din mu ba, shekarun mu za mu sa shekara. In ka sa shekara nan kuma kamar da kuke gani, kamar a can bayan mun ga muku dama, kamar misali bari muku example. Yawwa kamar da kuke gani nan gaskiya giya ce. Dan Allah dan annabi musulman mu taimaka wa kanmu, mu kuma taimaki addinin mu, kan mu tallata musu giya. Kamar nan na farko nan dinnan ga wina ga bina ga sunan dai da sauri, duk wannan giya ce. Kamar da kuke gani wannan entertainment din nan, wannan na farkon nan shi ma mobiles and TV, shi ma wannan yana da matsala, saboda anything kan komai zai iya faruwa. Za su iya sa tallan fina-finan batsa kuma ka tallata musu, tunda dai ai wannan entertainment ne. Sai kuma wannan closers din nan, shi ma wannan za a iya samun matsala a wannan, shine muka cire. Kamar yadda kuke gani, yawwa gashi nan food and non alcoholic drink. To kaga mutum sai mu kiyaye kenan. Gashi nan wannan hot din giya ce, wannan soft drink din shi ma ina, saboda ba mu san me za su dora mana a madadin waɗannan din ba. Kuma kun ga mu muna musulmai, ya kamata mu kiyaye addinin mu. To kamar yanda kuke gani, waɗannan su ne abubuwa wanda da Allah dan annabi musulman mu kiyaye da su, kwarai da gaske. Yawwa sai kamar wannan sai ga wannan da kuke gani. Saboda ni ina da wani abu gaskiya, mutukar na san ban san abu ba, misali ina da shakku akan any time za a iya samun abin da ba shi kenan ba, sai a ciki gaskiya ban cike shi ba. Kamar yadda kuke gani gashi nan wannan za mu iya tabawa akan investment din nan. Gashi nan wannan accounting din nan, yi ma telecoms din nan, shi ma za mu iya tabawa akan shi da dai sauransu. To kun ga kamar gashi nan yanzu waɗannan hike nan mun riga mun gama zaɓa kenan. Wato abubuwan nan da muka zaɓa insha Allah mun san ba mu da matsala, ba mu da wani ɗarɗar, ba mu da fargaba a tattare da su. Kamar yadda kuke gani gashi nan. To sai mu zo, amma dai wannan na farkon dan Allah dai muna masu wato ainihin ƙara jan hankulan mutanen mu, sai mu taɓa akan submitting din nan. So alhamdulillah gashi nan kun gani suka ce mana successful, go to dashboard. Za mu taba ne kamar yadda kuke gani gashi nan din nan dai. Again za mu ƙara tabawa kan wannan guda uku, gashi nan mun ƙara zuwa. So nan a wajen profile din nan zaka taba ne, misali kana tabawa kai zai nuna maka gahi nan, idan dauka zaka yi yanzu, idan ma file zaka shiga ka zaba, kawai dai shi dai zai nuna maka. So misali mutum da dai mun riga mun wannan, so kawai za mu fita ne, muka fita kawai mu taba saving. Idan ka riga okay, gashi nan misali gashi nan kun ga normal yanzu mun riga mun gama da wannan din mu. To shikenan insha Allah, da Allah a danna mana subscribing,
Allah duk wanda ya shigo wannan tasha ta mai albarka a danna subscribe, shine zamu ji ƙwarin gwiwa da ƙaimi akan mu yi duk wata hoɓɓasa mu ga mun yi muku bidiyo wanda insha Allah za ku amfana da shi. Muna godiya ƙwarai da gaske.